kiɗa dai na ce ku bani kiɗa dai na yau wakar zakin fama gare ni masoyi yana da halacci wanda ya bari shi bai gane ba makodan muna tafiyar umar ba za mu bari ba a yan NPP jami'i na gaji alhamdulillah da lafiya ya kokari lafiya ya hakuri na ga kana ta faɗa to ya ake ya hakuri ina sauraron ka yake bata ma rai ha ba mana ai dole raina ya baci wallahi yanzu ka san daga inda nake a'a ban sani local government naje saboda na ga yau rana aiki jin ke zan je in ga ciyama wai naje gaba wurin ma inda ka san makabarta ba kowa ba kowa me yake faruwa ne wallahi mal da banda a ce ka je local government ka dawo hankalin ka kwance wallahi tun lokacin mata wallahi ai mu mun je ya hakuri to wantar da hankali ko so kake kai maka ƙara ta min da hankali to me ya faru ga yamu ina sauraron ka ya hakuri ka saurare ina sauraron ka ya hakuri ka saurare to ina sauraron ka fito da wani jaka malami ka nuna mun jaka ya hakuri ka kwantar da hankalinka to kudi zaka ban da an baka mamaki to ina sauraron hankali wani malam fasa sai ai ka ji ne hakurin ma ba magana abin da ke dawo ha wai ai balun ga koma barki nake ba mafarki bane wanda ai kaman matawalle kwarai kuwa wai ya fito takara ne ya fito takara dan takara ga ko ya fito takara dan majalisar jihar ne wakiltar karamar kuma mun ba ma ce mu dan majalisar jihar malam ka ce mu alhamdulillah kai ina gajiya gida lafiya ya garin ya lamura ya hanya kai ka ce abun farin ciki ya same mu kwarai da gaske to ai ni tunda kaga wannan to wa'annan ma mata to ai wannan ka ce wannan ai shine wannan ba da masu ne kwarai da gaske matawalle na madugu mu kuma na matawalle kuma na kowa alhamdulillah to ai ba ka san me za a yi na gode da ka fahimci wallahi na ai da ni ji ke zolaya ta zaka wani irin zolaya kai ka riga ka san na saba ma da zuwa da sabo tunda an yi haka ka kawo mana matawalle na kowa ai yanzu dole mu je da kai majalisar mu ai dole mu kai musu wannan labarin mai daɗi alhamdulillah nagode ai Allah ji kan bawan Allah nan ba dan ya mutu amma ko da lokacin gamme in dai da ne na halal wallahi ba zai manta da bawan Allah nan matawalli iko sai Allah kai alhamdulillah wallahi na gode da ba mu gaye gida na amana wanda cikin sa ba beraye adali da sarawa zakin maza a mazaje nagartacce dan Musa mai kawar da kudaje